Mai horas da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya amince ya tsawaita kwantaragin sa kungiyar ƙwallon kafar ta Manchester City na tsawon shekara guda tare da zaɓin ƙarin shekara guda a kungiyar. A shekarar 2025 ne dai Pep Guardiola zai kwantaragin sa zai kare da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Sai dai kuma Pep Guardiola shine kociya mafi samun nasara da kafa tarihi a kwace-kwacen da suka horanci kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, inda zuwa yanzu ya lashe kungiyar kofuna guda 18 baya ga babban bajintar da ya shine lashe kungiyar gasar Champions League a karon farko a tarihinta. Haka kuma ya lashe gasar Premier League sau 4 a jere. Baya ga kafa tarihin treble da ya a kungiyar ta Manchester City, wanda ya kamo tarihin Sir Alex Ferguson wanda ya ci manyan kofuna guda 3 a shekara guda a kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Sai dai kuma a wannan karin ana ganin cewa Pep Guardiola ka iya fuskantar babban tsaiko duba da irin manya-manyan masu horaswa da suke jagorantar kungiyoyi daban-daban a gasar Premier League ta bana, musamman ma Ancelotti mai horar da kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda ba ji ba gani ake ganin yana samun nasarori. Sai kuma Ruben Amorim, wanda sabon kociya ne ga kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, duba da yanayin yadda yake samun nasarori a kungiyoyin da ya baro a baya, ake ganin cewa kamar zai zama kaya mai tsinin tsiya a kogaran Pep Guardiola a gasar Premier League a bana. Matsallaka kasar Sweden da kuma Sporting Lisbon, inda dan wasa Victor Gyökeres ba ji ba gani yake ta jefa kwallaye. Ya zuwa yanzu dan wasan ya zama dan wasan da yafi yawan jefa kwallaye a gasar UEFA Nations League, kuma yafi bada tallafi a gasar. Haka shine dan wasan da yafi yawan jefa kwallaye a gasar Champions League da gasar Premier League ta kasar Portugal. Ya zuwa yanzu dan wasan a kaf nahiyar Turai shine fa kowane dan wasa yawan jefa kwallaye, inda ya zuwa yanzu ya jefa kwallaye guda 32. Duk da cewa akwai shahararrun zafafan 'yan wasan gaba irin su Haaland da kuma Kylian Mbappe, Robert Lewandowski da Harry Kane, duka waɗannan 'yan wasa suna bayan sa ne a yawan jefa kwallaye a nahiyar Turai. Kuma sanan dan wasan a shekara guda ya jefa kwallaye guda 58 a wasanni guda 55 da ya buga tare da bada tallafi guda 16, inda ya zarce tarihin Cristiano Ronaldo a shekarar da ta gabata, wanda ya jefa kwallaye guda 54 a kakar wasa guda, ko kuma ce a shekara guda. Haka shi ma yanzu Victor Gyökeres a shekara guda, duk da shekarar bata kare ba, yanzu dan wasan ya jefa kwallaye guda 58, wanda ake ganin na gaba yana da kusan wasanni 4 da zai iya bugawa, wanda zai iya ƙara tsawaita kwallayen nasa. Kuma ana ganin cewa dan wasan a yanzu ya zo babu hamayya, zai iya tafiya da dukkanin wata kyauta da ake ganin manyan 'yan wasa suke tafiya da ita a shekara.